saboda ke na shirya a gona ba kamar ki mai kyawun siffa kalamai na domin ki duka na tsara ya dai naga kin sa ni a gaba ne sai kallo na kike ya dai da kallo haka kawai ina kallon ka ne saboda naga kayi kyau ni ban zaci so hakan yake ba kalamai na da ban yi miki kyau ba sai yanzu ko to ban yadda ba na lura akwai magana a bakinki ki faɗa kawai ina jinki to shikenan ina son kai ma ka faɗa min abin da yake bakinka ko kuma ni ma yin ki faɗi ni ma na san bai wuce abin da nake tunani a cikin zuciyata ba na kusa na zama yallaɓai ko tabbas ka iya karanta zuciya tabbas a duk abin da zai zama daga cikin zuciyar abar ƙaunata ce to lallai sai na sani domin kuwa zuciyar kalaman soyayya saboda ke na shirya tabbas na yi sa'an nagari mai sanin abin da ke raina babu abin da ya fi daɗi kamar samun sagan zuciya lallai kin kai ƙarshe wurin iya tsara kalamai ba zan taɓa da na sani ba saboda kin san haƙƙin sirrin zuciya na shirya a gona ba kamar ki mai kyawun siffa kalamai na domin ki tabbas duk abin da ka ga dayi sanadinka ne kuma daga yau kai ne malamin soyayya ni ban zaci so hakan yake ba kalamai na sarararraba a kunnai na ki zan bayyana ki ban amsa ga 'yar tambaya shi so tamkar makanta yake bugunsa kama da reshen ƙaya zafinsa kamar garwashi yake kalaman kalaman soyayya. For more video and audios, subscribe to Ya Usharif TV. Thank you.